amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Da kai na fara Allah na sa gwanin bayi, sarkin da yayi zafi zaljalali yayi sanyi. Ka nufa na yi ko za a ki ni sai na yi, yarje da ni Allah za na tsara baitoci. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Girma saman girma martaba a yau aure, duk wanda ya aure a sa'ar sai ya tsere. Zaman ibada sunna ta Mustapha aure, zama da masoyi mai fidda zuciya kunci. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Ina da dama ba zan zamo ta zuru ba, sunar ma'aiki ba zan tsaya a baya ba. Sana ta wanka cibi ba za a boye ba, buri na ango ba zai wuce amarya ba. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. A yanzu dai kun zamto mamallakan juna, don kun yi aure kun bar masu rana. Zama ya daure kar arzikan ku fata na, aure na so kuka yi haka ban yi karya ba. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Daraja da girma sun ƙaru yanzu kun yi aure, ku kula da juna a cikin zama kusa jure. Ki sani amarya a cikin sa'ar kikin tsere, katari na lada zaki yi ba kaɗan ma ba. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Kauna da daɗi kowar rashi akwai zafi, zama da juna guri ake kamar yafi. Ke ce amarya ki haƙurin shiga madafi, ki kula ki ga kirkin ki bai ki daɗi ba. Amarya ki bar kuka, auren ki ibada ne zaki gida ki tarewa. Amarya ki bar